gane ni aiko a wato sai ka yi min bayani wala jiya ni na sai wayar ga wala matsala gare ta jiya wafin din kanta ta kai haka dai wala so hudu tana min wafin din ta cikin dare ka san ko da an sheta mariciya shi yasa nace bari in bari sai ya ta yawan sai in to in gwada ma haka kace mi ta kai ma zahi ta kai wala kuma haka dai sai ta shiga wafin da kanta amma ai mallan kai gaskiya ko kamawa da wuta ta yi ni ban san abin da zai ba. A to amma ai mai ba da kai ni ce ma in ga matsala zan dawo da ita. To mai ba da kai ni ba sai ni ba. Bari a wada ma wallahi in barikin sojoji ka samu tayoyi. Wa alaikum assalam. Wallahi tun ji kuna ta wallahi kai awwa ai duk bakin gudawa kai awwa da zaka ci a tallabe ka. Wai wanga ni tambaye sai waje ni sai waya gare wai zahi ta kaiwa. So hudu tana wafi ɗinka ta jiya. Allah ya sa kamawa da wuta ta yi. Salamu alaikum. Sama da ƙasa na haɗiya yau sai an da ku je an wada muku ni ba ku san abin da ya kawo na gare ku na kawo ka to ina jin ka ni abin da ya kawo ni gare ku in yi sulhu din ku abin da asulhun da zan yi naku na taba ganin chairman nan na yan waya Kabiru Ziko an samu ala tsakanin mai sai da mai sai ya shiga tsakanin yayin sulhu din to salamu alaikum dan uwa wa alaikum salam ni ka gwada mai kira da komi na to ai in ka lura ba su ya dawo ma akan matsalar su ba zahi yace ta kai kaga zahi bai cikin abin da za a gwada mai dama shine aggarantin da haka ba shi tun jiya bai ji zahin ba sai yau zai to dawo ai jiya yau ya dawo kai mallan sulhu ka toyi ko goya mai baya ka sulhu na tuhoyi babu magana goya mai baya sulhu na tuhoyi ko ciya man din nan ziko da gani wallahi yana sulhu ne babu rawa na gida babu rawa na babu rawa ne da gabaran hoda ma in takaita ma ni ma wagga harka ta ta gurguro na sai da bawan Allah nan ka adalci gare ka shine naka so in muku tsakanin ku yayi to shi wallahi in ya jiya bane na cin kama in wada ma gaskiya saboda haka shawara da zan baka ka bi sulhu da shi ka dauko mai wata ɗan ta kuɗi ne shi tun waye ma ka bashi in dai take ta kuɗi ne ka an shi ka bashi sai ka tawo ganda dama shi wannan garantin da ka bashi ni shi abin da ba wallahi ba don da sunan ziko da ka ambata ba wallahi ban canza ta yanzu riba ga ka gani in tana yi ma za a gani ga wata nan ba ka nema a ni lahalo take ni ban da matsala in dai lahalo take lahalo take ni ko ga ina ganin kilan ma kai kan lalata ta ya za in lalata ta lahalo to nawa zan kara ma ka diba bisa ga tausayawa kai ma wada ka ba da 10,000 10,000 a wallahi wanda 10,000 ni 2,000 an gara in ka kara 7,000 ne a ni 2,000 ne kai kara ya ka jiya ka ga dai kai ka gane tsakanin da Allah wagga da baka ta haita ka ba gudana na sani ai to za ka kara mai kuɗin babu matsala shi ma 2,000 zan kara in ya da ba iya kara 7,000 gaskiya a okay ya ba da 2,000 ya ba da to ko shi in ga matsala dawa a dama ya ko yanzu sai ya ko ba a garantin mu sun cika sun cika to shikenan ni wallahi sun ni ka kyale mu in ma inda yan sanda muka zuwa mu zo wallahi sun ni ka in canza mai ita wallahi kai ko mallan kudin da yan sanda kun ka zo wallahi tallahi aiki gudana tunda wallahi kun su da tambaye ka kun zo wajen ciyaman din in ka ciya a wala za su dawo da kai waje ne kuma wallahi da yayi bincike ya tabbatar da baka da gaskiya wallahi babu ruwa ne da wani harka ku guda da nace Allah tsaye zai ya ja mai hakki ne wallahi shi baka rashin gaskiya wallahi kuma ayi ma wallahi hukuncin da kai gobe ko na gana shawa harkan ga wallahi baka yi kan baka da gaskiya to ai shi ciyaman can kasuwa ta yake iko bai ikon nan kai wada ma wallahi can kasuwa wallahi ciyaman Kabiru Ziko ina mai tabbata ma in cikin makwarara haka sai da waya in dai harka waya haka in kana rashin gaskiya wallahi gaskiya ta burkuto ka za ta yi haccan kuma wallahi shi ma hukunci in wada ma shi kai shi yasa ka baro can kai wani wuri wallahi ni na baro kasuwa ta yana don ɗaya in tona in ci kare na babu bafaka to wallahi ko baka ci ba wallahi baka ci ba in dai kan haka nan na ka baro ta wallahi gara ma hukuma dan wallahi baron wada ma adalci ne wallahi ko ina yawo shi in wada amma kuma duk da haka nan can kasuwa sai in ga duk da haka nan kuma wasu kamar ba su so ni ka mallan kenan wallahi kai amma ai musulmi haki ko musulmi kuma ni ma musulmi nake ka tabbatar da hako amma yanzu an ka ambaci sunan fiye ya halitta ba daɗi haka ji garan ka ba ba daɗi haka ji garan ka ba har ka sama na jira to ai waɗanda kuma su ga wasu lokaci da shi amma ba su bi shi ba saboda rashin rabo ai wannan rabo na kowa aka da gani duya da haki sai ka samu wanda bai son ka ga lalura ai rabo na to yanzu kai kana ganin mara gaskiya ya za a yi shi so shi gari ko kai ce inda ya zai ai ma ba daidai ba ya tsaye bi ma hakin ka in kuma kai ba daidai ba wallahi babu ruwa ne da ya san ka wallahi tsaye zai yi wallahi ko kiristan ka cuta sai ya yi tsaye an so mai yaki ne shi aiki ne kun wada ma gaskiya wallahi shi yasa haka ko da yoshi da sayar da rada mu da ci addu'a dai akai ana mai addu'a Allah shi mai sai zaman ku jira sai albarkacin annabi Muhammad to lalle kan dai in dai gaskiya za a yi wallahi shi zai ci don Allah mai gaskiya ya ka taimaka wallahi ko ya taimaka to mallan naji dadin magana ga da kai min wallahi Allah ya saka da alheri lalle wajibi na in koma kasuwa can
tare da ziko. Na gode, Allah ya saka da alheri.